ti na Alhamis wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 39 illa tanfiru yu'adhibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Mun fara aya ta 40 amma kuma lokaci ya cin mana bamu karasa ba, don haka zamu tashi a farkon aya ta 40 din. Allah ya ce mi a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ubangije yace illa tanfiru yu'adhibukum adhaban aliman. Illa tanfiru idan buku zabura kun fita yaki ba dan amsa kiran annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'adhibukum adhaban aliman. Allah zai muku azaba wadda take mai radadi a sakamakon rashin fitarku. Yu'adhibukum adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma ya musanya ku da waɗansu ba ku ba, wato ku da kuka ki biyayya sai a kawo masu biyayya, ku da kuka ki yin jihadi sai Ubangiji ta'ala ya kawo waɗanda za su yi jihadi, ku da kuka tsorata kuka firgita sai a kawo waɗanda ba sa jin tsoro ba za su firgita ba. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmat la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Idan wani ya juya baya ya bar addini, idan wani ya ki musulunci, Allah ce fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai kawo waɗansu mutane an sa musu nakira biqaumin dan girmama matsayinsu, waɗansu irin mutane, waɗansu jarumai, waɗansu sadaukai masu sadaukar da dukiyarsu da ransu dan addini ya ci gaba. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna kaunar Allah, Allah na kaunarsu. Adillatin alal mu'minin, suna yi wa mummunai tawadu'u da kaskantar da kai. A'izzatin alal kafirin, suna yi wa kafirai yanga da ɗaga kai. Yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwarmaya da jihadi dan yaɗa kalmar Allah a bankasa. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan kam falala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya so. Ya Allah ba mu wannan falala. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne, masani ne. Shine wayastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da Allah komai ba dan buku fita yaki ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Illa tansuruhu, in har buku taimake shi ba. Lafazin hu yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake za a iya fahimtarsa ko da ba a lissafa sunansa ba a nan kusa cikin ayoyin da suka gabata. Illa tansuruhu, in ma ku din ba ku taimake shi ba, faqad nasarahullah, in kun ki taimakonsa hakika Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka kore shi daga Makka, suka fitar da shi daga Makka. Abin nufi suka tilasta shi, suka tsanantawa sahabbansa, har hakan ya zama sababi da Allah ya bashi izini na yin hijira shi da sahabbansa. Wato tilastawar kafirai ita ta zama sababin Allah ya yi masa izini cewa ya yi hijira, kamar kenan su suka fitar da shi. Kafirai suka fitar da shi saniyat nayni,
yana ɗayan mutum biyu ko cikon mutum biyu akan ce tsani ya tsanaini wato in ba dan tsani ɗin ba da isnaini ɗin ba su zama isnaini ba akan ce salisu salasa in ba dan salisu ɗin ba da salasa ɗin ba su zama uku ba biyu sai aka kawo salisu ɗin ya zanto salisu salasa ɗaya sai aka kawo biyu sai ya zama tsani ya tsanaini kamar yadda kuma uku sai aka kawo ɗaya sai ya zama rabi'u arba'a khamisu khamsa ina fata an fahimta wato kenan duk lokacin da aka ce tsani tsanaini ɗayan biyu ɗayan mutane biyu shi shine ɗaya sai kuma ɗayan wanda wannan ɗayan shine sayyidina Abubakar Siddiq izhuma fil ghari yayin da su biyun suke cikin kogon dutse dutsen Thawr wani dutse dake kudancin Makka ko kudu maso gabacin Makka bayan gari da dan tazara tsakanin dutsen da garin dutse ne mai tsawo to kogon shi can manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaje ya buya shi da sayyidina Abubakar suka yi kwana uku kafin su yi hijira zuwa Madina shine izhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi yayin da yake fada ga sahabinsa ga abokinsa wato shi annabi yake cewa abokinsa la tahzan kada ka tsorata inna allaha ma'ana lalle allah yana tare da mu fa anzalallahu sakinatahu alayhi sai ubangiji ta'ala ya saukar da nutsuwarsa akan sa allah ya saukar da nutsuwarsa akan manzan allah sallallahu alaihi wasallam wa ayyadahu ya karfafi manzan allah bi junudin lam taraha da wata runduna ta mala'iku da bakwa ganin ta ku waja'ala kalimata allazina kafaru sufla ubangiji ya mayar da kalmar kafirai ta zanto makaskanciya wato mafi zama kaskantacciyar kalma wato abinda ake nufi da kalima a nan gurin ana nufin abinda suke kullawa na makirci ko abinda suke kudurin sana aqida aqida subatacciya ce dan haka ta zama kaskantacciya aikin su mummuna ne dan haka ya zama kaskantacci abinda suke kullawa na makirci ba za su ci nasara ba dan haka ya zama kaskantacci akan ce kalima ana nufin lafazi daya akan ce kuma kalima ana nufin zance mai yawa duk yana daukar ma'anar kalima magana jumla wadda ta kunshi kalmomi uku ko hudu ko biyar sai a ce mata kalima ina fata an fahimta wannan ya zo a cikin alqur'ani mai girma wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahadahumul mautu qala fara daga nan gurin qala me rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu tun daga rabbir ji'un zuwa la'alli a'malu salihan fi ma taraktu nan gurin wannan abin gaba ɗaya sai Allah ce qala kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha zance ne amma sai Allah ya sa masa suna mai kalimatun huwa qa'iluha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun da haka akan ce kalma ana nufin zance akan ce kalima kuma in an ce kalimatullahi ko kalimatullahi ana nufin hukunce hukuncensa ana nufin wa'aduhu wa wa'iduhu alkawalla da yayi na taimakon gaskiya da razani da yayi na kaskantar da ƙarya wa yuhiqqullahu alhaqqa bikalimatihi walau karihal mujrimun bikalimatihi ay bi wa'dihi wa wa'idihi bi mawa'idihi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla lafazin kalima anan hukunce hukunce al akhbar wal ahkam tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-samiu al alim akan ce kalima ana nufin abun mamaki idh qalat al mala'ikatu ya maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu wani abin mamaki daga gare shi ismuhu al-masih wa isa ibn maryam wajihan fi ad-dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fi al-mahdi wa kahla wa min as-salihin ya isa haka akan ce kalima idan an ce kalima ko kace kilma ko kace kalma duk ɗaya ne a larabci kalimatun kilmatun kalmatun kamar yake cewa kabidun kabdun kibdun a larabci din yayi amma a qur'ani ya zabi kalima ka da li wato fataha akan kaula sallamun karkashin tana da kasra kalima waja'ala kalimata allazina kafaru sufla kalimata allazina kafaru abinda kafirin suke kullawa na makirci dan cutar da annabi sai ya zama kaskantacce kalimata allazina kafaru kudurin kafirai aqidar su wanda suke kira zuwa gareta suke daukan makami dan kareta
sai ta zama kaskantacciya tunda Allah ya dora addinin musulunci a kanta. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah kuma ita ce madaukakiya. Malamai suka ce da a iya cewa wa kalimatullahi hiya al-ulya, sai zanto ja'ala kalimatal ladina kafaru sufula wa ja'ala kalimatullahi hiya al-ulya. Dun larabcin yayi, amma menene sirrin da ke cikin wa kalimatullahi? Suka ce can mansub ne nan marfu, wa kalimatullahi marfu'atan marfu'atan marfu'atu thubutan wa luzuman, kalmar Allah ko marfu'a ce ba ranan da za ta zama a ƙasa, shi yasa aka ce wa kalimatullahi, sirrin da ke cikin rufu'a din kenan. Hiyal ulya aliyatun luzuman wa thubutan, har abadan abada kalmar Allah madaukake ya ce subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim, ubangiji ta'ala shine aziz wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan Allah ta'ala shine hakim. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari. Anas dan Malik yace haddathani Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar ya bani hadisi, Allah shi kare da gare shi, kale yace kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil ghar, na kasance tare da annabi a cikin kogon dutse. Fara'aitu athar al mushrikin, sai na rinka ganin sawayen mushrikai. Qultu, sai nace ya rasulullah, ya manzan Allah, law anna ahadahum rafa'a qadamahu ra'ana, da dayanmu zai daga kafarsa, wato idan sun kuya ya dan daga tafin kafarsa da zai hango mu, dan suna tsaye ga kofar kogon suke wucewa ta kusa da shi, da dai zai dan duka zai leka ya hango mu. Qala, sai manzan Allah ce ma dhannuka bi thnayn Allahu thalithuhuma, me zatanka game da biyun da Allah ne na ukun su, dan tabbatar da inna Allaha ma'ana ma'iyatullahi ma'ahum anan gurin kenan. Ma zannuka bi thnayn Allahu thalithuhuma, mai zatanka game da mutum biyun da Allah ne na ukun su, ma'ana ubangiji ta'ala tunda ya zama masa na uku ta hanyar jinsa da ganinsa da ikonsa da hanyar da kariyarsa da taimakonsa. Faqad nasarahu Allah, da ta'yid wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, to ya za'ai kuma a gamu, ai ba za a gamu ba kenan, dan taimakon Allah na tare da mu, agajin Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu. Nan akwai abu guda biyu. Abu na farko, bin kalmomin ayar ba wai kwaya kwaya ba, amma dan lura da wani abu guda daya. Ubangiji ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in buku taimake shi ba Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga Makka saniyat sunaini, yana nabiyin mutum biyu. Iz huma fil ghar, yayin da suke kogon dutse. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da yace da sahabinsa, la tahzan inna Allaha ma'ana, wato kar kai fushi, Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, nan fa anzalallahu sakinatahu alayhi ya faru ne bayan annabi ya ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allaha ma'ana, ko kuma ya faru ne tun daga lokacin da faqad nasarahu Allahu fa anzalallahu sakinatahu alayhi? Yaushe ne suka ce ai as-sakina atharun ne min atharin nasri, wani alama ce cikin alamomin nasara, Allah ya dora natsuwa a cikin zuciyarka, saboda haka alamar ka ci nasara kenan. Amma idan natsuwa bata zo ba, har sai da manzo Allah ce da la tahzan inna Allaha ma'ana, to a wannan lokacin sai zanto fa anzalallahu sakinatahu alaihi, shi yasa wadansu masu tafsiri suka ce sai Allah ya saukar da natsuwarsa alaihi akan zuciyar Abubakar, saboda annabi ya ce da shi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi. To amma wannan fasara za ta samu cikas idan sun ji gaba. Wa ayyadahu, sai zanto ya karfafe shi, wa ya karfafi wa, Abubakar ya karfafi manzo Allah, ya karfafi sayyidina Abubakar, ko Allah ya karfafi manzo Allah? Allah madaukakin sarki ya karfafi manzo Allah, kaga lamirin kuma ya canja kin. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalam, yasa suka ce dhamair din, kar ai tawzi'ud dhamair bila mubarrir, duk dhamirai su tafi ala shakilatin wahida ala watiratin wahida, dhamiran duk su tafi akan tsari daya. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa shi Allah din alayhi akan manzon Allah. To wannan kuma anzalallahu sakinatahu alayhi ya biyo bayan faqad nasarahu Allahu, taimakon nasa da ya masa shine fa anzalallahu sakinatahu alayhi, sai ya saukar da natsuwa a gare shi. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya karfafe shi da rundunar da ba kwa ganinta. A yaushe yayi masa wannan? Suka ce a wurare guda uku, a lokuta guda uku. Wuri na farko, iz akhrajahu alladhina kafaru sani sunaini, wuri na biyu, iz huma fil ghari, wuri na uku, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana,
duka fa anzalallahu sakinatahu alaihi, natsuwar Allah na tare da shi. Yayin da ya fito daga Makka, Allah ya saukar da natsuwa a kansa, ba a firgice yake ba, ba a razane yake ba, in ba haka ba da sai ya fallasa kansa. Yayin da ya shiga cikin kogon suna tare da sayyidina Abubakar, Abubakar na razane, shi yana cikin natsuwa. Yayin da yake fadawa Abubakar maganar, baya jin tsoron wani ya ji maganar daga waje, duk yana cikin natsuwa. Kaga daukan wannan tafsirin a wannan tsarin zai wahalar kwarai da gaske, amma kuma akwai balaga a cikin sa, dan shi ke nuna natsuwar Allah tana tare da annabi a cikin waɗannan zuruf, zarfin zaman har guda uku, iz akhrajahu alladhina kafaru sani sanain iz huma fil ghar, da kuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana, kuma shine zai baka ma'anar ka gane lalle anzalallahu sakinatahu alaihi, wato Allah ya saukar da natsuwar sa akan sa, ma'ana natsuwar Allah akan manzon Allah kenan, Allah ya saukar da natsuwa akan manzon Allah. Amma idan aka ce sakinatahu alaihi, manzon Allah ya saukar da natsuwar sa akan sayyidina Abubakar, kaga fasarar ma bace ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim daga Bara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, yace sayyidina Abubakar ya zo gida, lokacin da ya zo gida fashtara rahlan, yaje ya sai abin hawa, fa qala li Azib, yace da Azib, iba asma'i ibnaka yahmiluhu ma'i ila manzili, turo man danka ya raka ni shine Albara har ya zuwa gidana, fa qala li abi ihmilhu fahamaltuhu wa kharaja abi ma'ahu. Arrahal ana ce masa abin hawa, wato dabba kenan, sannan arrahal kuma yana daukar ma'anar sirdi da ake dorawa a bayan rakumi. Wato sayyidina Abubakar ya je gidan su Bara ibn Azib, ya sai sirdin rakumi wanda za a dora a bayan rakumi, sai ya ce da mahaifinsa, sa danka ya daukan mun mu tafi gida, sai ya ce na yarda, ya daukan masa suka tafi gida. Wa kharaja abi ma'ahu yatafaqqadu thamanahu fa qala lahu abi ya Aba Bakr hadithni kayfa sana'tu ma laylata saraita ma rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahaifina sai biyo sayyidina Abubakar dan ya zo ya karbi kudin wannan sirdi na rakumi da sayyidina Abubakar ya saya. Wannan ya faru ne lokacin ana Madina. Bayan ya zo yana bashi kudin, sai ya ce ba ni labarin abin da ya faru lokacin da kuka yi tafiyar dare kai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ba wani sai ku daga kai sai manzon Allah. Mahallin shahidi a nan gurin duk yana nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq, wato a farkon musulunci kenan, lokacin babu kowa, a daren da za a yi hijira kenan. Ba ni labari, Abubakar ya ce asraina lailatana kullaha hatta qama qa'imud dhahira, mun yi tafiyar dare gaba ɗayan daren har sai da azhar ta rana ta take ko ta karkata ta batsakiya. Wa khalat tariqu, hanya ba kowa, fala yamurru fihi ahadun hatta rufi'at lana sakharatun tawila, ba mai wucewa akan hanya, hanya ba kowa, sai maka ga kawai wani falalan dutse mai fadi an daga shi sama yana mana inuwa. Lam ta'ati alaihi shams, babu rana akan sa, ba'ad a lokacin rana ba ta hau kansa ba. Fa nazalna inda hafa ataitu sakra fa sawaitu bi yadi makanan yanamu fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi dhilliha thumma basattu alaihi farwa thumma qultu nam ya rasul Allah wa ana anfudu laka ma hawlaka fa nama wa kharajtu anfudu ma hawlahu. Ma'ana dai tana darwa manzon Allah wani wuri mai inuwa, inda manzon Allah zai kwanta, yace da manzon Allah kwanta, ni kuma in yi gadin ka, duk abin da zai taho gefen ka in kore shi, kwanta kai barci ka huta. Manzon Allah ya kwanta ya barci ya huta. Duk wai abin da nake so anan ba wai kissar da bayanin ka fillah fillah ba, tarayyar sayyidina Abubakar dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace muna cikin wannan hali, fa iza ana bira'i ghanamin muqbilin bi ghanamihi ila sakra, muna kan wannan dutse ko falalan dutse, sai ga wani makiyayin dabbobi ya koro tumakinsa inda muke. Yuridu min hallazi arna, ya hango inuwa a wajen, shi ma ya zo kamar mu ma yadda inuwa ta kawo mu. Falakituhu, sai nema zana tare shi a inda yake. Fakultu liman anta ya gulam, kafin ya tambaye ni nace kai yaron wane ne, bawan wane ne, wa kake wa kiwon dabbobi. Faqala li rajulin min ahli almadina, sai ya ambaci wani mutum cikin mutanen Madina. Qultu afi ghanamika labanun, cikin tumakin naka akwai wanda take da nono? Kala na'am, yace eh. Fa qultu afatahlibu li, zaka dan tatso mun nonon mu sha? Kala na'am, yace eh. Fa akhadha shatan fa qultu lahu unfudh ad-dar'a min ash-sha'ri wat-turab wal-qadha, sai kama hantsar dabbar zai tatso nono wanda Abubakar zai karba ya je su sha shi da manzon Allah. Yaron ya kama hantsar dabbar zai ja, sai sayyidina Abubakar ya ce samu wani abu ka kore bakin nonon saboda kura, saboda datti, kaga tsafta ta musulunci kenan.
saboda dabba tana ta yawo cikin ciyayi kaga bakin nonon ya dan daga sannan kula ta kama idan kaje ka matso akai sai ya shiga cikin abinda zaka tatsa sai ya ce gyara gyara bakin hantsar nonon saboda kura saboda datti saboda wato gashi da iska ya dauko fa halabali fi ka'abin ma'ahu sai ya tatso mun nonon a cikin wani kofi ya kawo وما إداوة أرتوي فيها للنبي صلى الله عليه وسلم ليشرب منها ويتوضا نيكم هنا دوكي دونو مزبل روا ذا شيني كتانا دنوا أن نبل روان شاد روان الولا فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم وكرهت أن أوقظه من نومه أو بكر سي نزوجان النبي نا برسي كو بانا سو انتهاد دي سينا برسي سبو دلد بي سيطة حرسي النبي أفرقا دن كنسا فوافقته استيقظا أما إنا زوا تكين دا تيكم سياتاش سيغا شأشي ما ياتاش فصببت على اللبن من الماء سينا دان زبا وان الروا اتكي موان النونا حتى برو دا اسفاله روان دان سبو دينا دا سنجي ديشي غا سينونا ما يزان توينا دا سنجي يدس منزا الله زي إيشا تكي موان شير هنكلي فقلت يا رسول الله اشرب من هذا اللبن نتي منزا الله شا وان النونا دوك وانا كدوبا هدما دا سينا دا بكر كي واوا يكي واوا منزا الله صلى الله عليه وسلم يتي شا منزا الله يشا harshen da naji na gamsu lalle ya sha inji Abubakar summa qala alam yani lirahil manzo Allah yace lokacin tafiya bai ba dai har yanzu muna nan a boye ba lokacin tafiya bai yi ba yace da sayyidina Abubakar sayyidina Abubakar yace har yanzu da saura qala farta halna ba'da ma zalati shamsu bayan rana ta bar tsakiya sai muka tafi wattaba'ana suraqatu ibn malik suraqa ibn malik bi bayan mu wa nahnu fi jaladin min al-ardi muna kan wani tsandauri na kasa cikin tafiya fa qultu ya rasulullah utina ce manzo Allah ana biye da mu ga wani mutun nan an biyo an turo shi ya same mu saboda a lokacin nan mutanen makka sun ce a bi sawun annabi a kamo shi duk wanda yazo da shi hayyan aw mayitan lahu mi'atu ba'ir za a bashi rakumi 100 da haka wannan suraka ya biyo baya fa kala sai manzo Allah ce shi la tahzan inna Allah ma'ana karka damu ubangiji ta'ala na tare da mu to wannan inna Allah ma'ana din ta cikin hadisi ita ce wacce ta cikin aya ko wacce daban wannan daban wannan suna cikin halin tafiya waccan izuhu ma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana dan hadisin waccan gashi abin da yace ma zannuka bi ithnain allahu thalithuhuma kaga ne la tahzan inna allaha ma'ana din kin ko dai kalmar ta maimaitu ko kuma guda daya ce amma dai a zahirin riwaya ta maimaitu ya fade ta lokacin suna cikin kogon dutse kuma ya fade ta bayan sun kama hanyar tafiya to a wannan lokaci mai faru fada alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya yi mummunar addu'a ga wancan mai bin sawun su wanda aka turo dan ya zo ya kama su wannan mummunar addu'a da ya masa sai dokin sa kawai ya zame da shi ya fadi nan take fa kala inni kad alimtu annakuma qad autuma alayya daga nesa gashi ga annabi amma ya kasa zuwa inda yake yace lalle na san kun yi mummunar addu'a ne addu'ar ku ta kama ni doki na ya kasa motsi haka ya koma gida ba tare da ya ci nasarar daskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba suka yi ta tafiya har abin da ya faru zuwa Madina ba karshen kissar kenan ba amma dai abin da nake so in ce da mu aya ta alqur'ani ta ba da shaidar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da kowa lokacin da ya fito daga Madina sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq sannan hadisi na Bukhari da Muslim sun nuna annabi baya tare da kowa cikin sahabbai sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq abinda wannan ke nuna wa falalar sayyidina Abubakar Siddiq akan dukkan sauran sahabban manzon Allah darajar sa da daukakar sa akan dukkan sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzon Allah ne cikin alqur'ani karara irin sayyidina Abubakar shi yasa malamai wadansu malamai a mazhabar malikiya suka ce idan mutun yayi inkarin sahabantakar Ali yace Ali ba sahabin annabi bane ba Umar ba sahabin annabi bane Usman ba sahabin annabi bane ba suka ce ya zama dalilun mubtadi'un batacce kuma dan bid'a amma idan mutun yayi inkarin sahabantakar Abubakar yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabiy sallallahu alaihi wasallam suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam saboda mai saboda suka ce karara nassi ya nassanta sayyidina Abubakar Siddiq mana kamar mutun yayi fada da aya karara wanda bata bukatan kace ta inganta ko bata inganta ba amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba sai dai a ajiye akan sikelin karban hadisi ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba sai a auna akan cikin sikeli kaga duk wannan na nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq akwai magana a gurin kai Imam Al-Qurtubi mai kyau abin da yasa nake faɗin wannan magana
ba dan ku nan kawai nake yin tafsiri ba kun ga ana ji yawanci a wurare da dama ana ji a Kano da Kaduna akwai ko masu zagin sahabban manzo Allah su ci mutuncin su musamman sayyidina Abubakar Siddiq a nan gurin littafin al-Imam al-Qurtubi ne yace qala ibn al-Arabi shine al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yace yace qalat al-Imamiyya qabbahahu Allah da yace al-Imamiyya yana nufin Shi'a al-Imamiyya al-Isna Ashariyya Shi'ar Iran yace Allah wadaransu sun ce wai huznu Abi Bakrin fil ghari damuwa da Abubakar yayi a cikin kogon dutse dalilun ala jahlihi wa naqsihi wannan na nuna jahilcin sa sannan kuma yana nuna shi nakasashen mutum ne tawayayye wa da'fi qalbihi da kuma raunin zuciyarsa wa khawfihi da tsananin tsoron sa bai da jarunta suka ce shi yasa yayi ta fushi yayi ta damuwa har sai da manzo Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana kaji fa dan su zagi sayyidina Abubakar sai yace wa ajaba ulama'una malaman mu amaliki yanci sun bada ansa dangane da wannan suka ce anna idafatal huzn ilayhi laysa bi naqsin a jinginawa sayyidina Abubakar cewa ya damu ko yayi bakin ciki lokacin da yaga kafirai kamar sa hango su shi da annabi wannan ba nakasa bane ka allam yanqus ibrahim hina qala anhu yadda kuma dama da aka jingina annabi ibrahim damuwa hakan bai masa nakasa ba da Allah yace falamma ra'a aydihum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa sai ya damu ya tsorata inda Abubakar ya tsorata to annabi ibrahim alaihi salam khalilullah ya riga shi jin tsoro idan kuka ce Abubakar ya zama nakasashe dan ya tsorata to me za ku ce game da annabi ibrahim walam yanqus musa bai tawaye annabi musa ba lokacin da Allah ya jingina masa tsoro yace fa awjasa fi nafsihi khifatan musa qulna la takhaf innaka antal a'la sannan bai zama tawaya ga annabi lutu ba lokacin da aka ce da shi wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka kafin a ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana an ce da annabi lutu wanda annabi ne manzo ne la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kana min al-ghabirin cikin suratul ankabut yace fa ha'ula'i al-uzama wadannan manya-manya salawatullahi alaihim amincin Allah ya tabbata gare su gashi kadu jidat indahum taqiya an samu jin tsoro da firgita tattare da su gashi kuma nassi ne wanda baya karban kowane irin ihtimali walam yakun zalika ta'anan alaihim wa wasfa lahum bin naqs da dai wannan bai zama abin zargi a gare su ba bai zama kuma hujja na asuffanta su da tawaya ba wa kazalika fi abi bakrin haka sayyidina abubakar haka ba zai taba zama hujja na a zarge shi ba kamar yadda su masu zargin su suke yi ina fata an fahimta kun ga wato duk lokacin da muke magana ahlus sunna da'awar su tana da asali yanzu wannan littafin qurtubi ne shi kuma ya shiro daga littafin al-qadi abubakar ibn al-arabi al-maliki kaga qurtubi kenan shi ma a wurin wani ciro shi kuma ya ciro a wajen wani to haka silsila take ta da'awar sunna wane ya jiga wane wane ya jiga wane wane ya jiga wane har zuwa ga tabi'i har zuwa ga sahabi haka da'awar sunna take amma da'awar bid'a kuwa wane ya jiga wane wane ya jiga wane ta kare igiyar ta yanki idan ka bi igiyar tarihi ba za a danganta ka zuwa ga sahabin annabi ba ballantan a danganta ka zuwa ga annabi to wannan shine bambanci tsakanin sunna da bid'a ita sunna tana dangantuwa kai tsaye zuwa ga sahabban annabi zuwa ga annabi ita ko bid'a tana yankewa a hanya wane ya jiga wane wane ya jiga wane shikenan igiyar ta tsinke sai aka tsaya anan amma wane ya jiga wane har zuwa ga sahabi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ubangiji yace iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana fa anzala allahu sakinatahu alai wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu allahi hiya al-ulya akwai qira'a cikin qurra'ul ashra ta yaqub al-hadrami shi ya karanta wa kalimata allahi hiya al-ulya tawjihin ta sai zanto wa ja'ala allahu kalimatahu hiya al-ulya allah ya sanya kalmarsa ta zanto hiya al-ulya ya ma qira'atul jumhur kuma shine abinda na faɗa tawjihin ta kenan wallahu azizun hakim sai allah ce انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. انفروا خفافا وثقالا كذابر كفتو ياكي خفافا وثقالا سماري da kuma dattijai shine khifaf da thiqal domin lafazin khifaf jam'i ne na khafif lafazin thiqal jam'i ne na thaqil shi yasa wadansu suka ce al khafif shine saurayi dan ba nauyin kowa akan sa ba yadda mace ba yadda ya bai daure ba ba mai tambaye shi kudin ce fa ne thaqil magidanci ga yaya ga mata ga jikoki a tambaye shi kudin ce fa ne kudin makaranta haza khafifun wa haza thaqil ko fita wajen yaki khifafan wa thiqalan samarunku da kuma dattijanku haka waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan masu jin tsoro da waɗanda ba sa jin tsoro jarumai waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan mawadata da talakawa al-khafif shine al-faqir al-thaqil shine al-ghani mawadati da wanda yake talaka duk ku fita wajen yaki a takaice da maganganu wajen guda 10 waɗansu malaman sun kai maganganun 15 amma dukkanin su baki shiyoyin juna bane yana cikin sabanin da ake kira ikhtilafu tanawwu a babin tafsiri ba ikhtilafu tadad ba sabani na ƙarin bayani na yadda wannan ma'anar bata cin karo da waccan waccan ma bata cin karo da waccan lalle a wurin yaki ana bukatan samari ana bukatan dattijai samari karfin su da kuzarin su dattijai hangen nesa da makircin yakin su da ra'ayoyin su kaga ana bukatar kowa lalle a wajen yaki ana bukatan talakawa ana bukatan masu kudi talakawa su kawo kansu masu kudi su bada dukiyoyi masu kauri kaga dai duk wannan kowa ya shiga ciki kenan lalle ana bukatan mai tsoro ya fita tare da mara tsoro dan ya koyi rashin tsoro a wurin mara tsoro dan ya karawa taron jarumai yawa shi kanshi idan suka taru dha'ifun wa dha'ifun yusawi qawiyan suka ce da mai rauni da mai rauni da mai rauni in ka hada mai rauni plus mai rauni plus mai rauni sai ya zama mai karfi shi yasa suka ce la tukhasim biwahidin ahla baitin fal qawiyan fad dha'ifan yaghliban qawiya kada duk karfinka ka ce zaka tsokano mutanen gida su duka domin idan ka gamu da ragwaye guda biyu sa iya cin nasara akan mai karfi guda daya wato sarkin yawa yafi sarkin karfi abin nufi dai kowa ya fita yaki malamai suka ce wannan dai kenan daga cikin wuraren da ke nuna yakin ya zama fardu ain shine idan shugaba idan imam idan khalifa yace a fito gaba daya kowa da kowa to ya zama fardu ainin kowa sai ya fita kowa sai ya fita ba wanda za a saurarawa wajen fita ha kuma idan abokanan adawa suka shigo gari har suke kokarin cin gari da yaki to yaki ya zama fardu ainin kowa sai ya fita ina fata an fahimta wannan yana cikin wurare da yaki ke zama fardu ain amma ba haka ba sauran wurare yakan zama fardu kifaya ubangiji ta'ala yace in firu khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum ku yi jihadi da dukiyoyinku ku yi jihadi da kayukanku fi sabilillahi dan ya da kalmar Allah dan kalmar Allah ta kafu a bankasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito takaffala Allahu liman jahada fi sabilihi Allah ya yadda ya bada tabbas ga dukkan wanda yayi yaki dan ya da kalmar sa la yukhrijuhu illa al-jihad fi sabilihi ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai gogurmaya dan ya da kalmar Allah wa tasdiqu kalimatihi da gaskata alkawlan Allah Allah yayi alkawli bi an yudkhilahu al-janna cewa zai shigar da shi al-janna idan ya mutu a can aw yurji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu ko Allah ya dawo da shi gidan da ya fita daga ciki ma'amana lamin ajrin aw ganima tare da abin da yake guzurin sa na lada da ya samu a wajen yaki da ganima da ya samu a wajen yaki abin nufi dukkan wanda ya fita da yaki babu hasara a ciki in ka mutu Allah madaukakin sarki ya maka alƙawalin aljanna in ka dawo gida nasara ce ka samu wato a wurin yaki alƙawali ne na nasara guda biyu babu wai nasara da tabewa a cikin yakin musulunci in an cika sharuɗan da ake bukata ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون wannan shi yafi alkhairi a gare ku in kun kasance kuna da sani wato ma'ana ku fita gaba ɗayan ku khifafan wa thiqalan din shine yafi alkhairi a gare ku to malamai suka ce ita wannan aya da take nuna hukuncin fita yaki ga kowa da kowa an sassauta hukuncin ta daga baya aka yafewa waɗanda suke da uzuri dan haka ba shafe ta akai ba an dai sassauta hukuncin ta ne
Allah ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'radi harajun wala alal maridi haraj, wato babu laifi ga makahu idan bai je yaki ba, babu laifi ga gurgu wanda bai samu fita yaki ba, babu laifi ga mara lafiya idan bai fita yaki ba. A wani wuri ce laysa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala alal ladina idza ma atawka li tahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Babu laifi ga masu rauni, babu laifi ga makafi ko marasa lafiya, babu laifi ga waɗanda ba su da abin hawa. Idan wurin nesa ne yafi karfin a tafi a ƙasa, shi ko baya da abin hawa da zai hau, shi ma an yafe masa ba sai ya je yaƙi ba. Ma'ana dai waɗancan ayoyi da ayat da ke cikin suratul fatihi da makamancin ta dake cikin suratul nuri da wannan dake cikin wannan surar laysa alal du'afa'i wala alal marda wanda zamu zo kanta nan gaba, duk suna rage ko sun sassauta tsananin da wannan ayat da muke cikin ta ta yi yanzu da tace in firu khifafan wa thiqalan, a fita gaba ɗaya kowa da kowa ba a yafewa kowa ba, ba wai shafi ta suka yi ba. Ina jaddada muku ba shafi ta suka yi ba, duk da cewa akwai malamai da suka ce shafi ta suka yi, amma malamai suka ce da shafi ta suka yi da kenan sun shafi, da thiqalan da khifafan din kowa ba zai je yaki ba, amma su kansu cewa suka yi an yafewa wanda yake khafif, khafif sai zanto mara lafiya, khafif sai zanto wanda baya da abin hawa kuma wurin nesa ne, khafif sai zanto makaho, khafif sai zanto a'raj, to amma thiqal mai lafiya da mai abin hawa da kaga waɗannan duk suna nan ba shafi take nan akai ba, sassauta hukuncin ta akai. Sannan duk da sassautawa akai dangane da makaho, dangane da gurgu, dangane da tsohon da ya tsufa, tare da haka sahabban manzon Allah saboda kishin su da addinin musulunci an ga yadda waɗanda dattijan cikin su sun rinka fita yaki. Abu Talha al-Ansari bayan ya tsufa a ƙasar Sham ana kai raraka inda kafirai suke ana musuluntar da waɗansu, ana kwato wuraren ko da sau kwata na musulmai ko waɗanda suka yi wa ta'addanci cikin musulmai ana rama musu. Ya tsufa, ƴaƴansa suka tare shi a gida suka ce kayi yaƙi ƙarƙashin tutar manzon Allah, kayi yaƙi ƙarƙashin tutar sayyidina Abubakar, kayi ƙarƙashin tutar Umar, yanzu kuma lokaci yayi da zaka huta, ka tsufa bari mu mu tafi. Yace a'a, sai karanto musu suratul tauba tun daga farko har sai da yazo nan in firu khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace to wannan ayar bata biya mu uzuri ba sai naje. Yace tunda ake khifafan wa thiqalan ɗayan biyu ne, ko in zanto khafif ko in zanto thaqil, to dole sai in tafi kenan. Bayan da ƴaƴansa suka iya haka suka kyale shi ya tafi. Ha kuma wato a abin nan Miqdad bin al-Aswad shi ma bayan ya tsufa ƴaƴansa suka shawarce shi ba sai ka je yaki ba, yace sai ya fita. Duk yana kafa hujja da wannan aya. Haka lokacin da Amr bin al-Jamuh shi kuma gurgu ne yana dangishi yazo zai zai ina dangishi yazo zai tafi yakin Uhud, ƴaƴansa suka ce ai an ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj haraj, an riga an yi maka afuwa. Sai je tambaye manzo Allah yace wai yanzu idan na fita yaki da wannan kafartawa ina dangishi sai aka kashe ni zan shiga aljanna? Yace eh zaka shiga aljanna. Yace kuma in na shiga aljanna zan shiga ina dangishi aljanna? Manzo Allah yace eh aljanna babu gurgu, in dai ka shiga kafar za ta miƙe. Yace to ko sai na je yaki? Yace yakin Uhud sai da ya shahada a can. To kaga mazaje kenan, ashe su sun fahimci ayar a matsayin ba shafewa akai ba sassauci akai, wato inda ya zama wajibi gurgu ya je, wajibi makaho ya je, wajibi mara lafiya ya je, yanzu ba wajibi bane ya je, amma idan ya je ya zama me ja'izi, in yana son shahada kar ku hana shi ku kyale shi tafi, ba haramun ne ba idan ya je, amma ja'izanci yana nan. Ashe kaga maganar an shafe ayar wannan ba haka take ba. Ina fatan mun fahimci abin da nake so in gina cikin maganganun malamu. Ubangiji ya ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk, law kana ardan qariban, da wani abin alatu ne na duniya makusanci da za a samu, wa safaran qasidan, da kuma tafiya matsakaiciya ba mai dogon zango ba, lattaba'uka, da dukkan munafikai sun bi ka. Amma munafikai in tafiya ta yi nisa ba sa iya zuwa, in abin da za a samu ko da na duniya ne amma shi ma sai an sha wahala sai an yi ɗauki ba daɗi ba za su je ba. Walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai tazarar ta yi musu nisa, lafazin ash-shuqqa al-masafa kenan, tazarar ta yi musu nisa da yawa. Wa sayahlifuna billahi, da sannu za su zo suna rantsewa da Allah, law istata'na la kharajna ma'akum, suna cewa wallahi da mun sami iko da mun fita tare da ku wajen yaki. Su fada maka, su fada sahabbai da suka raka yaki. Allah ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunansu.
bisa ga wannan gaba ne a cikin aya malamai suka ce ashe duk wanda ya rantsa kan ƙarya ya halakar da kansa domin yahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum suna rantsuwa da Allah wallahi da muna da iko da mun fita tare da ku alhalin ku suna da iko kaga sun rantsa ne kan me kan ƙarya sai Allah ce yuhlikuna anfusahum suna halakar da kansu wallahu ya'lamu innahum lakazibun ai Allah ya san ƙarya suke da suka rantsa din nan ashe kenan duk wanda ya rantsa da Allah kan ƙarya yayi me ya halakar da kansa wannan aya lallai tana jijjiga zuciyar mutumin da ke rantsuwa da Allah kan ƙarya a dalili na siyasa a dalili na yakin neman zabe a dalili na ciniki a dalili na sayar da sayarwa ka rantsa da Allah kan ƙarya faqad ahlakta nafsak hakika ka halakar da kanka babu wani uzuri da zai halatta ma ka rantsa da Allah kan ƙarya in dai uzuri ne kawai na siyasa kadai ko na kasuwanci kadai ka ce ai duniya yanzu idan mutum ya ce gaskiya zai ba zai rayu ba abinda kake nufi in an yi wa Allah da'a ba za a rayu ba sai an saba masa za a rayu yanzu ka zama ka muna na zato game da Allah cewa idan an bi shi ana cikin wahala sai an saba masa ne ake cikin jin daɗi ka zama cikin waɗanda suke zunnuna billahi zannan sau suna munana wa Allah zato Allah tsare mu ci gaba Allahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim والله عليم بالمتقين إنما يستعذبك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون الله سبحانه وتعالى عفى الله عنك الله يا يمك أفوه لما أذنت لهم دمي kai musu izini su munafikai lokacin da suka kawo uzurin ƙarya cewa ba za su je yaƙi ba saboda wannan uzurin dan me kai musu izini na su zauna a gida kyale su mana hatta ya tabayyana laka allazina sadaku har waɗanda suke masu gaskiya su bayyana gare ka wa ta'lam alkadhibin kuma ka gane maƙaryatan cikin su abin nufi in dai duk wanda ya bada uzuri za a karba to ba a iya gane mai uzurin ƙarya mai uzurin gaskiya dan su munafikai kafin su je wajen manzon Allah suka ce nazhab nasta'zinu rasulullah in azina lana qa'adna wa in lam ya'zan lana qa'adna suka ce mu je mu neme shi izini mu ce da Allah muna da uzuri amma fa in ya ba mu uzurin mu zauna in ma ya hana mu dai zaman zabi ba za mu fita ba su da ma sun riga sun kulla niyya akan ba za su fita ba dan haka amma suna son su kare rashin fitar su da dan uzuri na ƙarya ko yaya yake wadan a ce musu ai sun so fita ai akwai uzurruka ne da suka yi yawa dan haka ba su samu sun fita ba shine Allah ya ce dan me ka ba su izini kyale su hatta ya tabayyana laka allazina sadaku har masu gaske cikin su bayyana gare ka wa ta'lam alkadhibin wadanda suke makaryata kuma ka gane su da yawa daga cikin malamai sukan ce malaman tafsiri da sauransu afa Allahu anka ma'ana an riga an yi wa manzon Allah afwa kafin a zarge shi suka ce al'afu ne yazo qabla al'itab kafin zargi Allah ya ce an yi maka afwa amma kuma dan me kai musu izini kaga nan gurin zargi ne dan mai kai musu izini amma da yawa kuma daga cikin waɗansu malaman na tafsiri da waɗansu daga cikin marubuta a babin falalar annabi sallallahu alaihi wasallam kamar su al-qadi iyad a cikin littafin ash-shifa bi ta'rif huquqil mustafa yace lafazin afallahu anka lima azinta lahum ba afallahu anka baya da alaka da lima azinta lahum tana nan Allah na tambayar sa me yasa kai musu izini sannan kuma yi musu izini da yi ba zunubi bane ballantana a bukaci afallahu anka ba ma'asiya bace ballantana a bukaci afallahu anka illa iyaka ita afallahu anka al'ada ce ta larabawa da alqur'ani ya sauka da yaran su in sun so girmamawa za su bude maka magana da addu'a zaka ga mai littafi yace i'lam rahimakallahu ta'ala anna tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam i'lam afakallahu anna kaza wa kaza wa kaza kaza wa kaza i'lam ahataka Allahu bi ri'ayatihi anna kaza wa kaza kaza wa kaza wannan al'ada ce ta Laraba dan tausasa zance ga wanda suke so su yi wa zance sai su bude maka da addu'a Allah ji kanka da gafara ai ya kamata kai kaza kai kaza Allah rahamshe ka ya kamata ka gane kaza wannan akan wannan tsarin ne wannan aya ta sauka
amma ba laifi annabi yayi ba, Allah ya ce afallahu anka, an maka afuwar laifinka, kuma me yasa kai? Ba haka bane ba. Haka Al-Qadi Iyad ya faɗa cikin littafin Ash-Shifa, eh, wanda wani malami ke cewa kulluhum hawala ad-dawaa walakin ma ata bi-shifa'i illa Iyad. Dukkaninsu sun nemi maganin amma ba su samu warakar ba sai a hannun Iyad. Abinda yake nufi littafinsa Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil mustafa, ya tattaro bakin zaren abinda ake bukata na sanin matsayin manzon Allah. Amma kuma Imam Zahabi a cikin Sirru Alamin Nubala yace littafi ne mai kyau, ba dan abin da ke ciki ba, na hadisai, mawdu'ai da dha'ifai da wahiyat. Yace inda zaka dauki dalailun nubuwa na Imam al-Baihaqi, to yafi Ash-Shifa inganci ta fuskar riwaya. Wane mutum? Dole sai ka bi maganganun malamai kafin ka san yadda zaka tace maganganu. In baka bi maganganun su ba zaka kai ko ina ba. Ubangiji ta'ala ce law kana ardan qariban wa safaran qasida, mun wuce nan. Ubangiji ta'ala ce afallahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Lalle wadanda suka yi imani da Allah da ranan karshe, la yasta'dhinuka, ba sa neman izininka, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, wajen su yi jihadi ko kasu jihadi, ba sa neman izininka. Wannan kalmar tana da wahalar fassarawa da Hausa kai tsaye, domin idan kai mata fassara Hausa kai tsaye ba za ta ta manar da ake bukata ba. Domin lafazin al-isti'izan asalinsa a Larabci shine talabul izni fi ibahati amalin aw tarkihi fi ibahati shay'in aw didd zalik. Akan ce ista'zana fi an yadhhaba ila al-jihad wa alla yadhhaba, ya nemi izini shin ya je jihadi ko kar ya je, sai aka ce da shi je ko kuma aka ce da shi kar ka je. To kaga anan gurin wato jumlar yadda take, la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa an la yujahidu, ba sa neman izinin ka dangane da maganar su je yaki ko kar su je yaki, su kawai sun yadda za su je ne. Ina fatan kun fahimta. Amma sai aka kawo an yi jahidu din, aka shafe wa Allah yi jahidu, aka shafe ta duk da cewa larabcin al-isti'zan yana bukatar ababan guda biyu, wato mummunai na gari, mummunai masu imani ba sa neman izinin cewa a kyale su zauna a gida ko su tafi yaki, kawai su sun yadda za su tafi yaki, ba ma sa kawo maganar zaman gida, ba sa kawo cewa wato suna da wani uzuri. Wallahu alimun bil muttaqin, ubangiji ta'ala masani ne dangane da masu takawa. Inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wadanda suke neman izininka cewa su je ko kar su je, su ne wadanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar karshe ba. Wartabat qulubuhum, zukatansu sun yi shakka game da abin da kake musu alƙawari na aljanna, game da abin da kake alkawarta musu na nasara idan an je wajen yakin. Fahum fi raibihim yataraddadun, fahum su fi raibihim, a cikin shakkar su wajen alƙawalin nasara da kai musu da alƙawalin aljanna da kai musu in sun yi shahada, yataraddaduna suna kwangaba kon baya. Lafazin at-taraddud shine az-zahab war-ruju'u al-mutakarrir fi makanin wahid, je ka zo je ka zo, so adadi sama da daya. Wato su yi kamar su yadda su ce kai bamu yadda ba, su yi kamar sun amince su ce kai bamu amince ba, su yi kamar sun yi imani su ce kai bamu yi imani ba. Amanu summa kafaru, summa amanu summa kafaru, kaga kenan shine at-taraddud, kai kawo kon gaba kon baya. Wato sun kisa tsaya akan imani tsantsa, sun kisa tsaya akan kafirci tsantsa, amanu summa kafaru, wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Dan mummunai su amanu summa amanu ne, sun yi imani sun yi imani, kuma su ƙara imani kan imani. Walladina hata da zadahum hudan wa atahum taqwahum, amma munafikai kuwa amanu summa kafaru, sannan da ƙarshe sun mazdadu kufran, sai su ƙara kafirci kan kafircinsu. Allah ya tsare mu. Allah ya ce walau aradu khuruj la addu lahu uddatan walakin kariha Allahu bi'athahum فثبطهم وقيل قعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة
يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون وبنجي تشي ولو ارادوا الخروج اندا سنيي نفين فيتا ياكي لا اعد لا عد له عده دا سنيي تانادي داي داتي دا فيتر دا با وي سي ان ذا افيتا بس زو سنا نيمان اذني تشوا منا دا عذري كذا وندي سن ذا اتفي اتفير دا انبي بي بوي اندا ذا اجي با كما هر يا نيمو تيمكو كو ماسو تيمكو سن باير ai a wannan lokacin duk masu tafiyar gaske an san sun ci gaba da damara tun lokacin da suka ji za a fita amma waɗanda dama ba su tashi damara ba sai ranar tafiya yau ai ba a fafe gora a ranar tafiya yau shi zaka fafe yau shi zaka hore yau shi zaka sanya nono a ciki ka rike guzurinka na fura don ka sha a hanya ai ba a fafe gora a ranar tafiya akan fafe gora ne kafin tafiya da mako ɗaya ko kwana goma ga masu himma ba a tanadin yaƙi ranar yaƙi ba a tanadin jihadi a ranar da jihadin ya zo akan yi tanadin sa tun kafin zuwan sa akan yi dukkan tanadin da ya dace a yi masa shine Allah ke zargin su rashin tanadin ku ya nuna dama ba ku yi niyyar fita ba walau aradul khuruja la addu lahu udda inda sun yi nufin fita da sun yi tanadin da ya dace da fitar walakin kariha Allahu bi athar sai dai ubangiji ta'ala ya ki zaburar da su abin nufi ubangiji ta'ala bai so ya ba su karsashi na su tashi su je yakin ba saboda abin da ke cikin su na dattin aqida na mummunar manufa in ma sun je ba za su yi amfani ba sai aka kanannadar da su aka kasalantar da su walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum sai ya kasalantar da su waqila aka ce da su uq'udu ma'al qa'idin ku zauna tare da zaunannu zaunannu sune mata waɗanda ba su zuwa yaki da guragu da makafi da yaran da basu balaga ba da marasa lafiyar da suke gida to a ce waɗannan su ne abokanan hiranka duk wani jarumi ya fita yaƙi kai kan ai ka shiga uku ba ka da abokin hira idan ka fita daga inda za ka zauna wajen mata ana daka ko ana wani abu sai kuma ka fita wajen guragu wajen makafi sai wajen marasa lafiya sai yara ƴan ƙanana suna tsalle-tsalle ma'ana duk jarumai na gaske sun fita ai wannan ba karbar hasara ba ce don haka tabar da su Allah ya yi aka ce da su uqudu ma'al qa'idin ko dai Allah ya ce da su uqudu ma'al qa'idin bilisanil hal ko bilisanil maqal bilisanil hal ya umarci mala'ika ya faɗa musu haka ko bilisanil maqal kenan bilisanil hal kuma wato ainihin an ce da su ku zauna ma'ana Allah ya kaddara musu zama na sun zauna sun kasa fita sun zauna tare da zaunannu Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan in ma sun fita cikin ku dan yaki din ma zadukum ba abinda za su kara muku illa khabalan face barna lafazin al-khabal shine wato ainihin barna wala awda'u khilalakum kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku akan ce wada'a yad'u wada'an wa wudu'an wada'a al-jamal idan da kuma yayi hanzari ko yayi gaggawa yad'u al-ba'ir idan yayi gaggawa awda'a al-ba'ira ya zaburar da kuma sai yayi hanzari to al-idha' shine al-isra gaggawa da hanzari khilalakum lafazin khilal jam'i ne na khalal wato khalal kuma shine al-furjatu baina shay'aini samun wata kafa tsakanin ababai guda biyu da suke hade sai aka samu kafa to munafikai idan sun fita ba abinda za su kara muku illa khabalan sai barna ta hanyar su rinka hada annamimanci wala awda'u khilalakum kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku su dauki zancen wannan su kai wa wannan su ɗauko zancen wannan su kai wa wannan su yi ta annamimanci da haɗa gulma da haɗa faɗa a daidai lokacin da kuke buƙatan ku haɗe ku dunkule a daidai lokacin kuma su kuma suke ƙara muku baraka suke ƙara yaga ku shi yasa ka zama sababin ɗinke kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sababin ƙara yaga ta da ƙara lalata ta ba don ƙara yaga al'umma da ƙara raba kanta sifa ce cikin siffofin munafukai kuma da zaran an rarrabu ba za a iya yaƙi ba don Allah ce inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan amma su munafukai wala awda'u khilalakum sai su tsatsaga tsakankaninku su yi kai kawo a tsakankaninku su raba kanku yabghunakum alfitna suna son su fitine ku
wa fikum sama'una lahum, a cikin ku akwai wadanda suke sauraron su, wanda gani suke gaskiya suke fada in sun yi magana, shine sama'una lahum. Haka al-Imam al-Qatada, Imam al-Qatada ya fada shi da wadansu daga cikin malaman tafsiri, wadansu suka ce wa fikum sama'una lahum, a cikin ku kuma munai akwai sama'una lahum yar rahotan munafikai, ko da yake manyan sun zauna a gida basu fito ba, amma sun turo yar rahotan su da za su rinka ba su labarin, ba al'ummar, ba waɗanda suke cutar da al'ummar musulmai a duniya irin munafikai. Kafiri tsantsa baya da illa ga musulmi irin munafiki, dan kafiri da yazo da kun ganshi kun san kafiri ne, duk abin da ya shafi sirrin ku na gaske ba za ku bayyana a gaban shi ba in kuna da hankali, amma munafiki kuwa yafi ku dadin baki, yafi ku kaza, yafi ku nuna san imani, yafi ku zakewa da zakalkalewa, sai dai ko baya tare da ku a zuci, to shi yasa yake da hadari. Yutika min tarfin lisani halawata limun bil zalimin, Allah yana sanar da azzalimai, ma'ana Allah yana sanar da munafikai, yana sanar da kafirai, wannan razanarsuwa ce Allah ke musu cewa ba su isa su cutar da annabi da mummunai ba. Laqad tagawul fitnata min qablu, ai da ma can sun so su fitine ku. Laqad tagawul fitnata, sun nemi fitina tun da. Wa qallabu lakal umura, kuma sun jujjuya maka al'amura. Taqlibul umur shine abin da yake zahirinsa sai su koyi, sai su fito maka da batinsa, batinansa sai su koyi, sai su fito maka da zahirinsa. Ma'ana lokacin da kai kike da bukatan ka san zahirin abu da batininsa, su sai su koyi maka batininsa, su kan maka zahirin, kuma zahirin da suka faɗa ba gaske bane, shine kallabo lakal umura. Dan lafazin al-umur jam'in na al-amru, al-amru yana daukan ma'anan sha'ani. Kallabo laka umurahum, sun jujjuya maka al'amuransu, sun kukkulla maka makirci, sun yi duk yadda za su yi su da ire-iren su don su cutar da kai, su cutar da sahabbanka, shine wa kallabo lakal umura. Hatta ja'a al-haq, har zuwa lokacin da gaskiya ta zo. Wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana. Wa hum karihun, su suna wa hum karihun, su suna masu kin wannan abin da ya bayyana na gaskiya. Kullum ba sa son gaskiya ta bayyana, sun fi so ƙarya ta ci gaba da saitara akan gaskiya. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce wa minhum man yaqulu dhanni wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad aqadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Ubangiji ya ce wa minhum, a cikinsu man ya kulu, akwai wanda yake cewa izalli wala taftinni, izalli yi min izini in zauna a gida, wala taftinni kar ka fitine ni. Kar ku jina ce izalli, ku tabbata na saba wa kira'a lafazin wannan na duk inda aka samu alhamza guda biyu, daya tana cikin asalin kalma, daya kuma an kawo ta litawassul biha ila nutqi bisakin, to ita ta asalin kalmar akan yi ibdalin ta min jinsi harakati ma qablaha, idza kana ma qablaha maftuhan ubdilat fa alifan, wa idza kana ma qablaha madmuman ubdilat wawan, wa idza kana ma qablaha maksuran ubdilat ya'an. Izalli wala taftinni, ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min qabl in kuntum sadiqin. Kaga ai lokacin da zaka hade kalmar zaka tabbatar da alhamza, amma idan ka tsaya zaka tashi akan ituni, to haka zaka ce ituni, ba zaka ce ituni ba. Haka kuwa minhum man yaqulu udhalli, ka tabbatar da alhamza fil wasli, amma wa minhum man yaqul idhalli, dole zaka mayar da alhamza ta koma ya'un a cikin dukkan kira'a guda goma, ba ma wai kira'a guda ɗaya ba. Ittafaqal qurra'u ala zalika an bakarati abihim, ina fata an fahimta. Wa minhum, daga cikin su man yaqulu, akwai wanda yake cewa idhalli wala taftinni, yi min izinin in zauna a gida, wala taftinni karka fitine ni, shine wani daga cikin manyan munafikai. Yace wai matar Rumawa yake jin tsoro, idan an je yakin Tabuk za a yaki ne da Rumawa, matar Rumawa kuma kyawawa ne, kar ya gansu ya fitinu, wai shine uzurin sa. Saboda haka manzon Allah, ina jin tsoron kar in je in gabatar Rumawa in rikice in zautu in kasa jurewa, yi min izini in zauna a gida, wala taftinni karka fitine ni, kace sai na je aji uzurin munafiki kenan, daga ci ka san ba karba bai bane ba. Sai Allah ce ala ku saurara ku ji fil fitnati sakatu,
yanzu ne suka fada cikin fitina, zaman gida din da suka yi suka kyale annabi ya fita ba tare da sun bi shi ba, yanzu suka fada cikin sako, yanzu suka fada cikin zunubi. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafiri, lalle wuta jahannama tana kewaye da kafirai. In tusibuka hasanatun tasubhum, siffar munafikai duk lokacin da wani kyakkyawan abu ya same ka, nasara, koshin lafiya, habaka ta addinin musulunci da yaduwarsa, tasu'uhum, hakan sai bata musu rai, ya musguna musu, ba sa su. Wa in tusibuka musibatun, lokacin da duk wata musiba ta same ka, an kashe waɗansu cikin sahabbanka, an yi wa waɗansu rauni, wani ya yi ridda, wani ya yi kaza, wani ya bar gaskiya, sai wannan abin ya daɗaɗa musu, su ji daɗi. Ya kulu, sai ka ji suna cewa kada akhadna amrana min qablu, wada ma tuntuni mun riga mun hautu dun mun tsira, akhadna amrana min qablu, mun riga mun dauki shawaran mu ta karmu je, kaga da mun je da an karmu, da an yi mana rauni, da an yi mana lahani, kada akhadna amrana min qablu. Wa yatawallaw, zaka ga sun juya baya, wa hum farihun, suna farin ciki da wata tangarda da musulmi suka samu. Ya ƴan uwa musulmi, duk wanda zai bakin ciki da wata nasara da musulmi suka samu, to ya tabbatar cewa yana cikin munafukai, munafukan da suka fita daga musulunci suka zama wato wajen musulunci. Duk wanda zai ji daɗi a lokacin da musulmi suka samu wata karaya, suka samu wani tangarda, suka samu wani cikas, to ya tabbatar cewa baya cikin musulmai shi din. Ya riga ya fice daga cikin musulunci, ya shiga cikin kungiyar kafirai, su ne munafukai. Dan musulmi, cin nasarar musulmai da musulunci na daɗa masa rai. Karaya da musulmai za su samu da musulunci shi ke bakanta masa rai. Baya kallon cin nasararsa shi kadai, don akwai waɗanda suke annafiyyun, waɗanda suke su ƴan manfa'a ne, shi nasararsa yake kallo shi kadai mai samu, ko da musulunci ya samu tangarda. Karesa yake gani mai samu, ko da musulunci ya samu nasara, shi ya fi son ya ci nasara shi kadai, idan ya so musulunci ya samu cikas. Kaga wannan ma bai zo mummunin kwarai ba, bai zo musulmin kwarai ba. Zan samu girma, zan samu kuɗi da ɗaukaka da mutunci, amma a sanadiyar haka kuma musulunci zai samu cikas. Kuɗin da girman da na samu duk aikin banza ne, mulki da sarauta da na samu da mukami duk aikin banza ne, amma zan rasa wata wani abu cikin abin da nake so na duniyata, amma musulunci zai ɗaukaka bisa ga tabbas, to gara in rasa wannan abin musulunci ya samu ɗaukaka. Wannan shine musulmi na gani, wanda yake kallon al'ummar a dunkulanta gaba ɗaya, baya kallon kansa shi da wani nashi, yakan kalli jama'a ne gaba ɗayansu, mecece matsalar su, ba matsalarsa ba shi kadai, shi da ƴan gidansu. To ina da sai mu dakata a nan tun da lokaci ya riga ya ja, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum.